aniyar mu fara. Sai gaura sai asuwaju. Kowa ya jira. Sai gaura sai asuwaju. Yan takakara. Sai gaura sai asuwaju. Na birni su kira. Sai gaura sai asuwaju. Na kauye su kira. Sai gaura sai asuwaju. Nono da fura. Sai gaura sai asuwaju. Karyar bakara. Sai gaura sai asuwaju. Koge zau, koge zau, koge zau. Koge zau. Kai ne daya, kai ne kwal kuma jurau. Koge zau. Gauji sha sara karyar sarau. Koge zau. Dodon masu haɗakar gangan korau. Koge zau. Hudu sau biyu gwamnan kyabu na jurau. Koge zau. Kadi dan sarkin karya korau. Koge zau. Hudu sau biyu gwamnan kyabu. Wata sau biyu gwamnan Kebbi. Ya zabi gwamnan kyabu. Ya zabi gwamnan Kebbi. Kai ne dai zabin kyabu. Kai ne yayi zaɓen Kebbi. Kai ne alƙiblar kyabu. Kai ne alƙiblar Kebbi. Kuma mai APC kyabu. Kuma mai APC Kebbi. Sabuwar waƙar wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu wacce aka mai tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A lokacin da Dauda Kahutu ya shahararren mawaƙin nan wanda ya fice a faɗin Najeriya gaba ɗaya a kan waƙar siyasa, ya fito ya ƙi Bola Ahmed Tinubu akan irin abubuwan da suke faruwa na ƙalubale a game da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake zuwa jam'iyyu kala-kala da dama, sai dai kuma a rashin nasarar da jam'iyyar da ya je shi an watsa mai ƙasa a ido. Duk jam'iyyar da ya je shi an samu ala, sannan kuma an samu munamuna an kore shi ko kuma an ce ba za a ba shi takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027 ɗin ba. Wannan abin shi ya fusata wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ya haƙura da wannan takarar da kuma mulkin nan domin ya koma wata jam'iyyar saboda a samu a ba shi mulki. A lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin ya zo su haɗa kai ya ba shi mataimakin shugaban ƙasa a shekarar 2027. Lallai babu shakka a lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya tunanin irin wannan abubuwan da suke faruwa, sannan kuma yake jin kamar ya tsaya ba tare da ya je wato ya bi tafiyar Bola Ahmed Tinubu ba akan mataimakin shugaban ƙasa a shekara ta 2027. To mai saurare, za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar samun labaran da zarar mun ɗora akai-akai. Kana kai mana like sannan ku mana comment domin samun ra'ayoyinku. Lallai babu shakka da Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya yi jawabi ƙarara, sannan kuma ya fito ya yi maganganu kala-kala daban wanda suka ja hankalin al'umma a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. A lokacin da ya ce duk wata jam'iyya da ya je ana samun matsala, sannan kuma ana samun ƙalubale kala-kala. A lokacin da duk jam'iyyar da ya tashi ya tafi, sai an samu wani ƙalubale akan cewa ba za a ba shi takarar shugaban ƙasa a shekarar ta 2027 ba tare da shi da Peter Obi. To irin wannan abubuwan ne suke ta fuskanta tare da shi da Peter Obi a lokacin da suka fara haɗa tafiyar su da wato Atiku, wanda shi ma yake neman takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2027 domin su kada Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya a yanzu haka. Lallai babu shakka akan haka ne suke ta hargitsi, sannan kuma suke ta rikici a tsakaninsu, sannan suke samun ƙalubale a lokacin da wasu masana suka fito suna cewa an da su dinga wannan abun ba su haɗa kansu ba, to ba sai sun ci galaba kuma sun samu nasara akan Bola Ahmed Tinubu ba, saboda shi ne da mulki, sannan kuma ya fi su fawa, kuma ya fi su kuɗi, ya fi su duk wani abu da alfarma da komai da komai. To in dai ba tsaya suka haɗa kansu ba a shekarar 2027, bai sai sun kawo ƙarshen Bola Ahmed Tinubu ba. To mai saurare, anan za mu dakata, sai ku ci bidiyon mu domin samun labaran da zarar mun ɗora.